بسم الله الرحمن الرحيم. يا ذو الجلال وهاب نيمك قوديا كايني كارا يعني بمك ترجيا كارو صلاتي كم محمد مصطفى manzon da kai wa tambarin mai gaskiya da abokanansa da sun ka ba da jinannaki ya malala kas don mu zo mu ci gajiya har ma da tsarkakan iyalan mujtaba da dukan waɗanda suka yi biya bisa gaskiya na bar ɗari ku bani wata ƙungiya na kama hanyar Mustapha miƙaƙƙiya, hanyar Abubakari da Umar har Ali, hanyar da Zunnuwaraini yayi wata wuya, hanyar da Annabi yayi Badar kuma yayi Uhud, hanyar da yayi wa kwaramniya da taraliya. Suka hau tudu, suka hau ƙaya, suka tsallake, suka baiwa hanyar dukkanin wata kariya. Hanya fara miƙaƙƙiya kuma ba kwari, duka babu bambanci daranta da safiya. Na yarda Allah shi kaɗai yake bai dama, mai taimakonsa a nan ƙasa da samaniya, kuma bai da farko bai da ƙarshe bai da ɗa, shi ne da ɗan nan da bai da mafariya, da mala'ikunsa da ba su saɓa mai duka, jinsinsu bai da maza da mata bai ɗaya. Littattafansa gaba ɗayan su kira suke ga kaɗaita mai saukar da su baki ɗaya. Duka annabawa shugabansu Muhammadu, na yarda dukkaninsu ba wata wariya, tashin ƙiyama babu shakka za ya zo. Ranar da sammai za su yi wata tsagiya, haka ƙaddara duka yankunanta na runguma, mai kyanta ko mara kyanta ban matarakiya. Ya Rabbi kai min tabbaci na duga-dugi, ranar da za mu gamo da ni da matambaya. Tabbas kushewa gaskiya ce ba musu, ranar da munkar har na za su tsaya. A gabanka su yi maka tambayar marabbuka, in babu amsa sai ka karɓi tsumagiya, in ko ka amsa ka rabauta kana gidan aljanna ba wata damuwa da hayaniya. Ranar iyama gaskiya ce za ta zo, ranar da za mu fito kushewa mu tsaitsaya, a gaban rabbul alami na miyo shiru. Duka babu in ba wata tankiya, ceton mu ranar sai kaɗai ga Muhammadu, shi ne kaɗai zai je gabansa da magiya. Haka ma siraɗi za a ja shi cikin duhu, a bisan jahannama gata nan buɗaɗɗiya. Wani sai ya taka, wani ko ya yi rarrafe, wani ko ya zo ya wuce kamar wata walƙiya. Ceto a ranar gaskiya ne ‘yan uwa. Amma ga wanda Ubangiji ya yi dubiya, turke na imani turaku ne uku, furuci da aiki kananiyar zuciya. Imani ba ya wadata in ba ayyuka, ka yi sallah ka yi azumi ka gaida mahaifiya. Shi bin iyaye wajibi ne ɗan uwa, in ka guje su kwa ka yi kwanan hawiya. Ka kirayi ƙur'ani da suna zantuka na Ubangiji kada ka tsaya wata turjiya. Allah yana sauka a duk ƙarshen dare a bisan munan kusanin sama'ud duniya. Ya kirayi bayi ko da mai neman kuɗi ko mulki ko wata fallala ya yi tambaya. Allah yana al'arshi can a cikin sama, iliminsa ya waɗa ko ina baki ɗaya. Ranar ƙiyama za mu gan shi Ubangiji, kuma babu turereniya da hayaniya. Ka yi wa sahabbai dukkaninsu farin gani, kada ka yi sukar ko ɗayansu akan ɗaya. Su sun rabauta akan abin da suka yi duka, sun kama hanya wadda ba ta da zamiya. Zagin su kafircewa Allah ne kawai, shi a kutuba ku kama hanyar gaskiya. Kun karkace kun waskace kun maɓata,
kun kamare shi wanda bayi da tushiya. Dukkan sahabbai sun rabauta suna gidan aljanna ba wata damuwa da hayaniya. Babban su shine dai aminin annabi, Siddiqu mai haƙuri da aikin yafiya. Na biyunsu gun matsayi kira shi da Faruku, na ukunsu ko Usmanu ga shi da juriya. Sannan Aliyu uban Husaini da Alhassan, surukin Khadija da Aisha mai gaskiya. Sannan ragowar shidda wanda aka yi wa albishiri da aljanna a tunnan duniya. Sannan da mai hijira da wanda ya taimakai, sannan waɗanda suka yi Badar suka sha wuya. Sannan waɗanda suka yi ta ba da mubayi'a su ne mazajen ƙarƙashin wata bishiya. Sannan musulmai kan abu da garin Maka, as-sabiquna al-awwaluna mazan jiya. Sannan na bayan fathu Makka a daraja, dukaninsu Allah ya yabe su gaba ɗaya. Mu guje wa munanan aƙidun karkata, kuma ba su rata kar mu yi musu kariya. Ba sulhu ba kayan sani da ba ash'ari, ko ƙalaƙato ko kwaɗan tijjaniya. Ni ne takaicin zuciyarku ku tabbata, ni ne asa Musa gari ku na zamƙaya. A maƙogwaranku na sargafi nake in fito, kuma ba gudu ba ja da baya da waiwaya. Hujjarku ta ƙare a gefen tituna, ba dai a littafi ba ko kuma tsangaya. Ku ƙalaƙatu masu ƙaryata ƙaddara, kun rushe imaninku ba ku da gaskiya. Kun bar hadisi kun rufe shi da caccaka, kun ɗauki ƙur'ani kuna ta babanniya. Kun ƙaryata da batun azabar ƙabbari, kun taki mai haila irin ku ƙazamiya. Kun ce ta yo sallah ta yo azumin ta ku, a cikin jini ta kar ta yo musu tariya. Ni ban da wawaye kamar ku aban ƙasa, ku ne sarakan sakaruna na duniya. Boko halasce ko ko in ce wajibi, amma shige ta da zuciya wankakkiya. Kafirta mai sallah haramun babu kyau, ko yayi sabo rabbi zai mashi yafiya. Ka guje wa bokaye da ‘yan bori duka, malam na zaure ko mazaunin tsangaya. In ka kisi maka rubdugu su ɓatar da kai, su yi ma asarar lahira da ta dukiya. Shirka uwar zunubai ɗiyanta kaba'ira, sata da cirri ba har da gulma da shangiya. Laifi da ba shirka ba bai sa dawwama, a gidan wuta ko a ƙi maka yafiya. Wasu za a zazzaro su a yi musu ɗauraya, a mayar da su aljanna su yi ta godiya. Ya ɗan uwa na ga wasiya zan maka, yi riƙo da ƙur'ani da sunna bai ɗaya, a ganin sahabbai ko karantarwa ta su, in kai hakan ka kauce duk wata zamiya. Wannan ƙasida katibinta Abubakar, ɗan Isa ɗan Nuhu kama kunnen Yahaya. Angon Safiyatu Bello na yi muku sallama daga nan Kaduna a nan a yankin Zaria.